Assalamu alaikum Instagram. Ina muna lafiya ya aiki masha Allah. Wannan bidiyon ga manya ne manyan maza magidanta wanda suke bin underage suke bin sa'annin yaran su. Sai ga alaji bankace can kato da shi a marsandi ga tambi kato katan tambi wanda in aka daura dan yaro akan tambin shi sai yaron nan ya hango ma alhazawa a Saudiya. Amma sai ga yazo ya tare a karamar yarinya a shekara 16 kana shekara 73 kana bai a shekara 16 sa'ad da yakka kila ma baka da sa'ad da duk sun girme ta duka na mai yarinya kuɗi ka sa mata rashin da'a da rashin tarbiyya in ta gama sai ta ce ai da manyan mutane take harka ita aishi don ba ta harka da yan teenagers ba ta harka da yan 24 ita da manya take what me point ɗinka why are you doing like this kuka ga mutum yana bin ɗayar abokin shi yarinyar da ya bata shekara 50 amma ya kaji tana ce mai baby sai ka ji na ce mata dalin ga matar shi can ya baro ta kamar tsoho bibut ya bata a gida idan nake abata idan nake abata sai student ya samu kuɗi sai ya je kashe ma wannan jikin shi baby din ya samu mota sai ga yarinya shi 17 tana da gida a Abuja tana flying tana zuwa Dubai babanta bai tabbata babanta bai da mota amma ita tana so tana da masandi saboda ta bai shiga daji to ko ta balar daji ne don uban mata wallahi ku dina ku ban masu mai ka mai dinka mana ka ba tsaraka what's the point sai ka kana ban tsarakin mu wanda mu ya kamata mu bi su mu ya kamata su kira baby mai ka ce ta kira ka da sunan ka isuhu amma shi wani katon banza tana ce mai baby kana yarinya she's just 16 amma haka riga ka bude mata ido da shiga hotel da bangayu da shiga gaban mota da usa what me yasa dan Allah ne ka je ka tsare ka ko usa suke maku ne ko kuma kai dole sai ka bai karama me ina za ka hada rakumi da kaza ba sai ba kuma wallahi ko da su matan nan namu ne duk mai tinka mai ya ba mai that's how it's supposed to be amma wai wa ku zo kuna bin mai tsumma ba ka je ka mai tinka mana kare a can sai abin da is highly disappointing da nauyi da yarinya ita dan tana bin shiga dadi ta shigo tana muku kallon ɗaya bayan